Siyan sabuwar mota dal da ledojinta shine abu na biyu wanda zaka siya mai tsada a rayuwarka. Bayan gidanka da ka siya, ba sai ka zuba wasu kuɗi masu yawa ba idan zaka sai sabuwar mota. Amma duk da haka ba kowa ne zai iya siyan brand new car ba saboda rashin wadata da kuma tsadar motocin. Aboki na tsaya ka ji, ba sai ka kwashe kuɗinka ba kaf ka tattara ka sai sabuwar mota a Najeriya, amma sai ka yi hakuri ka duba mota mai sauki daidai da kuɗinka. Ga mafita domin mu kawo ƙarshen bincikenka na neman mota mai sauki daidai da kuɗinka a Najeriya. Daba Drive mun kawo muku jerin motoci masu sauki kuma masu kyau da zaka samu a ƙananan kuɗi har 800. Motoci ne da zaka samu a ko ina a Najeriya a yau. Ko ka san yawancin waɗannan motocin da suke a wannan farashin motoci ne waɗanda aka saba hawan su a ko ina. Mu ci gaba da kasancewa tare. Kawai mu je zuwa malam. Number 10 Land Rover FL 2000 to 2005. Wannan motar ita ce mota guda ɗaya wacce ba zan taɓa ba wani shawarar ya siya ba, amma tun da dai muna magana ne akan motoci masu sauƙin kuɗi ne, ba damuwa. First generation Freelander motar tana da sauƙi sosai, ba ta da wani tsada, amma ka sani tana da matuƙar wahalar sha'ani in dai kana buƙatar mota a sama ne. Ga space ga kuma V6 engine, bugu da ƙari ga Land Rover an rubuta a jikin motarka. Mota ƙasa da miliyan 1, to wannan mota ce da ta dace da kai. Number 9 Mercedes-Benz C200 2000 to 2005. Idan kana so a ce kai ma kana da Mercedes-Benz, musamman ka samu ƙwarin gwiwar da zaka gaya wa abokanka kai ma ka sai Mercedes-Benz, kai ma yanzu Benz kake driving Alhaji C200. Mota ce sedan, ga ta da tsayi ga kuma kudajini, chip daidai hawa, ga levels, ga interior na gaske, ga kuma technology. Wannan mota ce da karka tsallake ta malam in dai ka san kana buƙatar mota ta alfarma akan kuɗi kamar 900k ƙasa da miliyan 1. To ga C200 ita ce Benz mai kyau ta zamani mafi sauki wadda zaka iya siya a Najeriya. Number 8 Honda CR-V 1995 to 2001. Ko ka san first generation Honda CR-V? Kamfanin Honda sun yi mota mai kyan CR-V kuwa. Ƙarshen zance, CR-V ita ce motar Jeep SUV da Honda suka fara yi, wacce babu kamar ta har yau, duk da an yi ta ne lokaci mai tsayi, wanda wannan dalilin shine kawai yasa farashin motar ya sauka haka. CR-V tana da interior mai kyau, ga comfortable seat, ga AC, ga kuma boot mai space, ka ɗau duk kayan da kake so. CR-V ga ta da daɗin sha'ani, ba ta da matsaloli da yawa, kuma za ka same ta a kuɗi ƙasa da miliyan 1. Number 7 Dodge Caravan 1995 to 2001. Motocin Dodge yawanci ba su da second hand value a Najeriya saboda ba mu damu da hawan su ba, amma third generation Grand Caravan motar tana da space ka sakata ka wala, ga kuma quality ka sai mota daidai ɗaukan iyali, kuma abin burgewa da motar ba ta da wani tsada, zaka iya samun ta ƙasa da miliyan 1. Wannan ko shakka babu ita ce motar iyali mafi arha a Najeriya a yanzu. Number 6 Honda Pilot 2003 to 2005. Honda Pilot tana ɗaya daga cikin motocin Jeep SUV waɗanda suka fi kowanne a duniya, wadda ta fi CR-V girman jiki. Pilot ita ce zaɓin iyali da yawa, ga ta da allowance, motar tana ɗaukan fasinja 8 zuwa sama, ga ta 240 horsepower, ga kuma V6 engine, ga ta da ɗaukan ƙira, ga kuma sauƙin kuɗi. Second hand a Najeriya zaka same ta ƙasa da miliyan 1. Kilan Pilot ta yi malam idan kana neman mota SUV standard, ko shawara karkai akan Pilot. Number 5 Kia Rio 2007 to 2011. Idan Pilot ta ma girma da yawa, to wannan yar cicip ce daidai kai, ga ta da daɗin driving, ga interior malam, ga karɓar gyara, kuma zaka samu second hand clean a farashi ƙasa da 800 a Najeriya, wadda kuma ta fita sosai. Clean tana kaiwa har miliyan 1. Number 4 Peugeot 607 2000 to 2009. Ka yarda da abin da zan faɗa maka, in burinka ka sai Peugeot ta zamani, 607 Peugeot tana ɗaya daga cikin motocin da suka fito kasuwa a late 2000, a ƙarshen 2000 kuma suka karɓi sosai. 607 mota ce mai kyau, mota ce wacce komai ta haɗa, kuma ga sauƙin kuɗi, zaka iya samun ta a 900k zuwa ƙasa. Number 3 VW Golf 1992 to 2004. Second generation Golf suna da ɗaukan hankali sosai, ga su da daɗin driving, ga seat masu sa nutsuwa, ga juriya. Motar kofi 4 ce, mota ce hatchback, ga sauƙin kuɗi, zaka iya samun second hand ƙasa da 800 a Najeriya. Motar ga interior komai ta haɗa, sai ma ka siya ka gani. Number 2 Toyota Camry 1999 to 2001. Camry har yanzu tana ɗaya daga cikin motocin da ake jin daɗin driving ɗinta, wacce mutane ba sa ƙorafi da ita sosai, ga ta za ta ishi manyan mutane har 5, duk za ta kwashe su, ga interior mai kyau, ga tsayi, ga kwarjini, ga ƙwari, juriya da kuma daɗin sha'ani, wacce tafi motoci da yawa a
cikin waɗannan da muka lissafo. Ga ta tana da saukin da zaka siye ta ƙasa da naira 800,000 second hand clean a Najeriya. A wasu lokutan mai kyau tana kaiwa har miliyan 1. Kafin mu je ga mota ta ɗaya wacce ta fi kowace daga ciki, kar ka manta yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Dabo Drive lafiyar motocinku domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Tambaya akan kowace motar da kake da buƙatar ka san bayananta, mu haɗa comment section. Dabo Drive ana tare. Number 1, Honda Accord 1998 to 2001 7th generation Accord ta faɗo kasuwa ne a shekarar 1999. A lokacin motar ta yi kyau kuma ta ɗau hankalin duniya. Masu kuɗi da yawa da celebrity suka siye ta. Ga ta salon, ga kyakkyawan body, ga kuma interior na gaske alaji. Tana ɗaya daga cikin motoci a yanzu masu sauki a Najeriya, wacce zaka iya samun ta ƙasa da 800,000. Good option anyway. So yanzu ka san motoci masu araha a Najeriya, waɗanda zaka iya siya ƙasa da miliyan 1. Amma kafin ka sai kowace second hand mota, ka tabbata makaniken ka ya duba ta bata da matsala ko kaɗan. Don samun mota mai lafiya da kuma gudun samun mota mara lafiya, ka tuntuɓi Dabo Drive. Zaka same mu ta wannan lambar kamar haka, ko kuma ta duk social media handles ɗin mu kamar haka. A Dabo Drive ba a je ka dawo. Siyan nagari mai da kuɗi gida, ko da naka kaso na kwarai. Dabo Drive ana tare.